Labarin wani uba mai hikima. Littafin abokin fira kashi na 1, wallafar Dr. Muhammad Mansur Ibrahim Sokoto, wanda ni Muhammad Zaharuddin Usman na karanta. Labari na 22, uba mai hikima. Wani matashi ne ya ji wa'azi akan haƙƙin mahaifa. Ya tsema sosai, yana so ya biya mahaifinsa haƙƙin haifuwarsa da rainonsa da ya yi. Sai ya zo ya sami mahaifin nasa, ya ce masa, Baba, yau ina son duk abin da kake so a duniyar nan, ka gaya min shi, zan yi maka ɗa'a ba tare da gajiyawa ba. Mahaifin nasa ya yi farin ciki da jin daɗin wannan magana matuƙa, a nan kuma ya so ya koya ma ɗansa wani darasi mai girma. Sai ya ce masa, babu abin da nake sha'awa kamar lemun zaƙi, amma ina son kamar guda 10. Nan take yaro ya tashi, ya zabura cikin kuzari da karsashi, ya je kasuwa ya ci kwando da lemun zaƙi. Da mahaifinsa ya ga haka, ya sa masa albarka, ya ce, ciro min guda 10 kawai. Ya sa hannu ya zaɓa masa nunannu guda 10. Daga nan kuma sai mahaifin ya ce masa, ni ina sha'awar in sha lemun nan ne a saman bene, inda ma za ka goye ni ka kai ni can. Yaro ya ce, ai ba damuwa, bismillah. Ya goya shi ya kai shi saman bene, sannan mahaifin ya ɗauki lemu guda 1 ya kwalɓe. A maimakon ya jefa a bakinsa, sai ya wurga shi ƙasa. Ya ce ma yaron, ɗauko mani shi. Yaro ya sauka, ya ɗauko lemu cikin mamaki da ta'ajjubi. Isowarsa ke da wuya, sai ya tarar da mahaifinsa ya sake kwalɓe wani, kuma a gaban idonsa ya sake wurga shi ƙasa. Abu dai kamar wasa, sai gashi duk lokacin da ya hawo, sai ya sake sauka don ya ɗauko lemun da mahaifinsa ya jefa ƙasa. Nan take fuskar yaro ta fara canzawa. Kafin a kai lemu na 7, yaron ya yi gajiyar haƙuri, ya ce ma babansa, menene haka kuma baba? Sai mahaifin nasa ya ce, na san kana so ka rama abin da na yi maka ne na alheri da kyautatawa, ko ba haka ba? Ya ce, haka ne baba. Ya ce, to a lokacin kana ƙarami sosai, akwai wata rana ina zama na a ƙasa, kasa ne na je kasuwa na siyo maka ƙwallo. Da na kawo maka ƙwallon sai ka ce a saman bene kake so ka yi wasa da ita, kuma ka ce dole ne sai na goya ka. Da na hawo da kai sama, sai ka riƙa jefa ƙwallon a ƙasa, kana yi min kuka sai na ɗauko maka ita. Haka na yi zirga-zirga yadda ka yi a yau, tun bayan sallar azahar har aka kira la'asar, ban ce maka na gaji ba ko na nuna maka damuwa ko ƙosawa. Darussa: sanin girman hakkin iyaye. Kada ka gwala mutum idan bai yi daidai ba, ka sa hikima wajen lurar da shi da yi masa gyara.